So kaddara da halitta na rayuwa ne, yana cikin rai kamar hanta da jini ne. Ta ya za na san hanyar da zama wani biya gane, ina da su zan bai wa fuska ta gane. Ga zuciya tana bugu ko yaushe kamar ni a ra'ayina da ke ce da ke so mu zauna tare, bai kamshi ko ba turare kika bar ni to zana zare. Ni asali da so ginshiki a cikin sa ne zai yi kwance, shi ke kwarara bakin ciki sai farin ciki ya kasance. Kamar sani ban sani ba, kwayar ido ba ta ganan ba, zuciya ba ta tiran ba, da zan samu ki na kulle su har abada ban kuma ba.